Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. A yau ƙarin bayani zan muku akan wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata a ce kafin ku cike kowane tallafi ya kamata a ce ka mallaki wannan ko kuma ka yi rijista na wannan. Wato wannan abin da yake da muhimmanci shine idan aka zo cike wani kamfani ko kuma in ce idan kun duba za ku ga yawanci waɗanda suke 'yan ɓangaren kudu a mu nan Najeriya kenan 'yan yankin, saboda sun fi mu wayewa irin wannan harkoki na harkar kimiyya da fasaha, za ku samu da zarar wani cike-cike ya fito za ka ga cikin sauƙi suke samu suke cikewa, sannan kuma cikin sauƙi ake ba su tallafin ko kuma bashi. Amma mu a nan arewa sai mu samu abin gashi za mu zo mu yi ta rijista amma sai ka ga abin babu wani ci gaba, wasu su samu wasu ba a samu ba. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ba ma samun wannan. Mene dalili? Dalili kuwa shine akwai rijista na CAC wanda ake ce mata CAC number, wanda rijista ce da ake wa kamfani ko kuma wani business naka da kake yi, za ka iya yin rijista na ƙasa. Idan kai wannan to ƙasa ta san da kai akan wannan sana'ar da kake. To bayan haka kuma ga masu ƙananan sana'a, kamar ko da irin shago ne da kai ko wani abu, kai ko da ma baka sana'ar amma da akwai abin da kake ɗan yi kake ɗan samu, to za ka iya ma rijista wanda ake kira rijistar na SMIDA. A kwanakin baya an fitar da bayanai akan cewa a je a yi rijista na SMIDA wanda za su baka certificate na shaidar ka yi kasuwanci ko kuma kasuwancin ka yana da shaida a ƙasa kenan. To mutane mafi yawa ba sa ba wannan abin muhimmanci, sai kuma daga yanzu sai in lura yawancin kowane abu idan za a ciki za a ce ka sa CAC number, CAC number kenan na registration ɗinka. Idan baka ita kuma sai ka sa SMIDA. To ita waccan tana da wahala, CAC number CAC number kenan tana da wahala saboda rijista ce kamar ta ƙasa, ana karɓar kuɗi sama da wajen 20,000 ko ƙasa da haka. Amma ita kuma wannan a wayar kaɗai za ka iya ita wannan SMIDA, saboda haka yana da kyau a ce kun fahimci wannan. Amma yau ba nuna muku yadda za a yi rijista zan yi ba, sakamakon shafin yana da ɗan nauyi saboda tun da ya kamata a ce an yi ko kuma na koya muku wannan, amma kuma ban samu dama na yi hakan ba sai yanzu Allah ya nufa. Da haka zan wayar muku da kai akan ta da muhimmancinta, kusanta ta yadda a gaban insha Allahu kafin ma kai kowane cike bashi ya kamata a ce ka mallaki wannan SMIDA. Yawwa, to da farko dai SMIDA abin da ake nufi shine Small and Medium Enterprise Development Agency of Nigeria. Wannan wata cibiya ce ta gwamnatin tarayya kenan, wadda aikinta shine ta tattara bayanan duk wanda yake kasuwanci a Najeriya komi kankantarsa. Kasuwancin da yake koda bai gaza jarin 200 ba, to tana kokari ta tattara dukkan kasuwancin ta ajiye a wannan bayanan. Idan kai rijista da ita wannan kungiya na SMIDA, a take za su baka identification number. Za ka iya samun takarda ka rubuta ta, ko kuma za su iya tura maka da certificate. Idan kai rijista su tura ma da certificate na shaidar wannan kasuwancin naka, ko da tallar dibino ne ko da tallar ruwa ne fiye wata, za ka iya rijista da shi da sunanka da sunan sana'ar da ka sa wa wannan sana'ar taka. Kun ga yana da kyau, yana da muhimmanci idan har kana so ka yi wani cike-cike da ake fitowa za a ce za a ba da tallafi ko bashi, to yana da kyau a ce ka yi wannan ko kuma ce kana yin wannan, ka yi wannan rijistar. Da haka da zarar ka yi za a tura maka certificate ta cikin wannan ɗinka, ta cikin email ɗinka, wanda daga baya sai ka je sai ka fitar da shi, ka je wajen masu cafe kwamfuta sai a ma printing ɗinsa ka ba su kuɗi sai ka zo ka ajiye shi. To duk lokacin da aka buƙace shi wajen cike wani abu, to sai ka ɗauko a kwafa lambobin da ake so a kwafa. Da haka yana da muhimmanci. Kuma adireshin da za ka yi rijistar shine smidan.register.ng, wanda a nan gaba insha Allah za mu kawo bayanin yadda za ku yi rijista na SMIDA. Idan ka yi rijista na SMIDA, ya zama gwamnati tana sane da kai kenan akan wannan harkar da kake yi. Kowane lokaci kuma ta iya tuntuɓar ko kuma ko da yaushe. Saboda haka ita wannan SMIDA, wannan rijistar yana da muhimmanci a ce mun yi ta, saboda an bar mu a baya, maganar gaskiya kenan. Kuma abubuwan da ake buƙata ba wani abu ne mai wani wahala ba. Na farko suna buƙatar cikakken sunan sana'arka da kuma sunanka, sai lambar wayarka, sai lambar wayarka, sai kuma email address ɗinka, sannan kuma sai garinka da jihar da kake, sai kuma kasuwancin da kake yi. Idan ka yi rijista da ita wannan SMIDA ɗin, zai baka damar samun tallafin kuɗi kai tsaye daga gwamnatin tarayya yayin da aka tashi rabawa, irin a ce za a cike tallafi ko wani abin nan. To idan suna buƙatar ka sa SMIDA certificate ɗinka na shaidar kasuwancinka, to idan kai wannan rijista to kaga cikin sauƙi za ka iya karɓan wannan bashin. Idan ka je karɓan bashin kuɗi a banki ko wata cibiya online ko kuma ba online ko offline ne ma, ko online,
domin kai kasuwanci za su iya tambayar ka simidan ɗinka, wato simidan ID, lambar ka ta simidan a jikin certificate ɗinka. Idan baka da ita kuma sai ga ko basu ba kuɗin ba. Akwai kuma abubuwa da dama wanda suke iya fitowa wanda za a buƙaci a ce ka sa CAC number, to amma sakamakon rashin ta sai ga baka sa ba. Saboda haka mafi muhimmanci yana da kyau kowa ya saurari wannan abun kuma ya fahimce shi. Simidan abu ne mai muhimmanci wanda kowa ana buƙatar ya yi wannan rijista na yi wannan simidan ɗin. Idan ya yi rijista to insha Allah za su nuna maka certificate ɗin. A darasinmu na gaba insha Allah, darasi na gaba kafin ma mu kai wancan wanda za a fara cikewa da tallafin nan, tunda akwai sauran lokaci insha Allah, ko da zuwa gobe ne zan yi ƙoƙari na yi bidiyo na yanda za ku yi rijista na simidan ɗin, saboda abu ne mai muhimmanci. Idan ka mallaki certificate ɗin to ka mallaki certificate na kasuwancinka, kuma wannan sana'ar taka ka mata rijista. Gwamnati ta san da wannan sana'a saboda ka sa bibiyan ɗin nan, ka sa bayanan sana'ar taka, ka sa inda kake sana'ar taka. To da sun tashi ba da tallafi dama suna ba wa tallafi ne wa wanda suka yi wannan abin na simidan ɗin. Saboda haka akwai hoton certificate ɗin, ko kuma a nan gaba dai zan yi bidiyo na yanda za ku yi rijista na simidan ɗin, sai ku je ku yi. Kuma a cafe ma, sauran cafe na garinku na ina ne duk ana bi ana yi, wanda idan ka yi rijistan ka cike komai naka. Idan misali kana sana'arka za ka iya faɗan sunanka, sai kuma misali Hikima Communication Center, Hikima TV Communication Center misali, in harkar wannan kake, ko kuma Hikima TV YouTube channel misali, in haka kake yi. In kuma harkar wani abin kake daban to za ka iya sa. In ma sunanka kake so ka sa a business ɗin, normal ne za ka iya sawa, wanda a gaba idan ka tashi ma za ka iya amfani da shi, ko kuma in canjawa ma za ka yi shi ma za ka iya yi, duk ba wata matsala ba ce. Saboda haka wannan yana da muhimmanci a ce ka samu ka yi rijista na wannan simidan ɗin, saboda idan ka yi wannan rijista to insha Allah dukkan wani tallafi to za ka same shi cikin sauƙi, kuma tana ma da amfani ita wannan na wannan simidan ɗin. Don haka insha Allah a nan gaba, bidiyo na gaba insha Allah zai zo muku da yanda za ku yi rijistar na simidan ɗin. Kuma duk wanda ya riski wannan bidiyo ya yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Sannan kuma idan ka ji wannan to sai ka saurare mu a darasi na gaba. Insha Allah za mu kawo bidiyon yanda za ku yi tun daga farko har ƙarshe kamar yadda muka saba. Kowa ya samu ya yi certificate tun daga lokacin da ka yi rijista har lokacin da ka gama complete, su tura maka certificate ɗinka ka je ka yi download ɗinsa. Duk za mu nuna muku yanda za ku yi haka. Wanda daga ƙarshe certificate naka za ka iya zuwa ka ba da 100 ko 200 sai a ma printing ɗinsa, a cire ma shi. In ka ga dama sai ka ba da ama lamination ɗinsa. Idan aka ma lamination kenan sai ka je ka ajiye. To duk lokacin da wani abu ya fito wanda ake buƙatar aka ce ka sa CAC number, to za ka gane CAC number ko kuma simidan certificate. To sai ka sa simidan certificate ɗin. Shi kenan. Ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun gane. Sai ku jira mu a darasi na gaba insha Allah za mu nuna muku yanda za ku yi rijista na simidan. Na gode.